shari hawaye amarya yar lili Lawal Yusuf angon Hafsat dan bikin yayan manya ana watso firori sama haka amarya ranar bikin ki yau na ga masoya Lawal Yusuf angon Hafsat amarya farko Allah na sa makagina mai komi da kowa wanda ya rina maka aure zan yi yau in yi murna bikin Lawal Yusuf muke murna kun ga bikin ya kai biki mata ku girgiza ya Allah karo dubin salatin manzo dan Amina ne mu yi kwazo Allahu ya samu ganka zani danganzo a Mustafa mai taron baiwa manzo sai tanka muke nema annabi Muhammadu Lawal Yusuf kun ka na zo yau da wakina adalci shine na kama tsonan gona shi aure bauta ta yau ne ba kona amarya Hafsat Lawal rike ta amana Lawal Yusuf angon Hafsat kin zama kainuwa auren soyayya yau shi ne aka daura ya kun san barka auren ku an daura an goge amarya kuna cike da bishara kun yi aure kun wuce da masu gadara kun burge kowa a yau an goge amarya